Assalamu alaikum. Amma alaikum Balele. Barka dai. Tun ɗazu ina ta neman ka. Tun da safe kai kawai nake son gani. To lafiya dai ko? Malam Balele ka san tambaya ce aka ce ka tambayi wanda suka zanna da tsofaffi. Ka san ku kuka zauna da babu ayama. To shine na ce tun da kun zanna da wannan matar dole za a samu garantin Hausa gurin ku. To shine muka ce gara mu zo mu tambaye ku mu ji. Wayyo Allah na ai nan da kake gani na iba Hausa na kurba Hausa ta gabas ta yamma. Na zauna da tsohuwa a yaya ne mata wanki, na yi wanke na ɗebo ruwa. Ai tsohuwa a yaya da kake gani kakanmu ce daga ƙauye aka kawo mana. Baya jidda ma kawo mu. Shi da Ai dan uwan tsohuwa a yaya ne shi kanshi. Dan uwan tsohuwa a yaya ne. Baya jidda kanin babanmu gaskiya ne. Dan haka Hausa ta gabas ta yamma ta kudu na ɗiba. Akan uba. Ai na kurɓa Hausa kamar me la ilaha illa tsaba Hausa ni tsaba Hausa idan aka kawo mai rida na bugi bangon rida kawai nan take za ga ta koma kamus. Wai ita rida gaba kowane turanci ƙasa da Hausa shi. To ni dai tambaya ce na zan yi kwara ɗaya. Ai in son samu ne kai biyar wallahi. Na rabu da an samu amma dai an samu wannan kwara ɗaya. To ba kudi. Wai sunan dan Daudin Kadangare ina son in ji sunan shi da Hausa. Nake son. Dan Daudin Kadangare? Ai da an tambaye ka sunan dan Daudin Kadangare kira shi kuntubar.